ga Malam Bashir Yusuf wanda shine shugaban kungiyar 'yan takara na jam'iyyar APC a 2019, duk da ya taɓa rike wannan mukamin tun 2015. Akwai sharhin da yake so yi na musamman da ya shafi wannan cuta ta coronavirus. Malam Bashir, me kake son cewa ne? To alhamdulillah, dukan godiya za ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda dukkan da ikonsa muke rayuwa a faɗin doron ƙasa. So gaskiya ina da bayanai wayanda ya kamata masu saurare da hukumomi wanda suka haɗu a matsayin duka 'yan adam ne mu wanda muke a Najeriya, wacce ba mu da ƙasar da ta wuce Najeriya. To gaskiya dole mu zauna mu ga mun yi abin da zai kawo mana ci gaba da kuma samun sauƙi na wannan annoba da Allah ya tarbe mu da ita a cikin ƙasar mu Najeriya. Abin da nake so in yi bayani a nan shine cutar COVID-19 cuta ce da Allah ya tarbe mu da ita mu ma a Najeriya, wacce a yau muna cikin ɗarɗar wanda kowa ba shi da wani takamaimai na gujin wannan abin, sai dai in ya keɓance kansa daga ma'amaloli wanda suka shafi zai iya kamuwa da wannan cuta. So in dai ba har ya keɓance kansa ba, to lalle ba zai iya fita daga cikin gararin kamuwa da wannan cuta ba. So amma abin da nake so ita hukumar da Allah da gwamnati ta alakanta ta kula da al'umma domin yadda za su samu waraka da kuma gudun rashin kamuwa. Akwai abubuwa da nake gani ya kamata a gwamnatance da kuma mu al'umma a matsayinmu na 'yan Najeriya mu fahimta. Shi bari mu yi sauri mu tattauna, shin menene ke damun ka, waɗanne matakai ne kake gaba a ɗauka ba waɗanda kake son a ɗauka? To a zahirin gaskiya Malam Nasir, idan ka kula da yadda wannan cutar take tun da kasashen da aka fara samun asalin cuta ce da bayan an yi wa mutane bayani da za su kare kansu, akwai zahiri wanda ya kamata al'umma ita ma ta gani cewar abin nan zahiri ne, ba wai labari ne ake basu ba, don kar su ga cewar labarin da ake basu ba gaskiya ba ne. Yana da kyau bayan an faɗakar da al'umma su guji hanyoyin da za su kamu da wannan cututtukan, a nuna musu wata hanya ta zahiri wacce za su tabbatar da cewa lalle a ƙasarsu akwai wannan cutar, ba bayani na gidan rediyo ko na talabijin ba a nuna an samu adadin mutane guda 50 a can ko guda 20 a nan ko guda 10 a wannan jihar. Yana da kyau a nuna mutane wannan santa da ake ajiye mutane ake kula da su domin sun kamu da wannan ciwon. Wannan shine zai nuna wa 'yan ƙasa cewa lallai wannan abin da ake faɗa akwai shi a Najeriya, akwai shi. Amma in har ba haka aka yi ba. Akalla Bashir Yusuf, ayi mun san akwai wannan cibiyar ta kula da masu wannan ciwo a Gwagwalada, inda kuma har ma dan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ina jin yana can. Kazalika Maiduguri ma ina ga a Borno an nuna irin wannan cibiyar. Menene kake ga kai wanda har yanzu kai baka gamsu ba? So Malam Nasiru, cibiya da aka nuna cibiya ce da aka gina an yi ta saboda masu kamuwa da cutar, amma kai ka taba ganin an nuna santar da akwai mutane da suke a ciki wayanda ba su da lafiya? Saboda haka babu mutane ne a wajen ko da ne ba zan iya cewa babu mutane ba, amma da ni da kai mun taba ganin su, ko da a news an nuna so daya cewar ga inda aka keɓe mutanen nan, ko da activities din da likitocin suke yi don 'yan Najeriya su jinjina wa likitocin Najeriya lalle suna yin aiki. Amma a haka babu wani mutum da za a nuna an ce ga santa din da likitoci suna kokari iya bakin kwarin su akan a shawo kan rayukan al'umma. Saboda haka wancan santa da kace an yi zahiri mun gan su a social media da gidajen talabijin wayanda aka yi, amma ina ne santar da aka ajiye mutanen wanda su 'yan Najeriya yana da kyau su gani, ko da so ɗaya ne so biyu idan an samu kes na wannan cutar a nuna, ko da ambulance ne tana tafiya akan titi za ta shiga wannan santa din, da kuma a nuna yadda su likitocin suke activities suke yin kula da rayukan mutane. So idan ka duba za ka ga kasashen da suke da irin wannan matsalolin, ko da ba a nuna ainihin mutanen da suka kamu da ciwon nan, ana nuna ainihin mutanen da daktocin suke ɗawainiya da marasa lafiya, da kuma yadda al'ummar gurin take mu'amala a wayanda suka kamu da wannan ciwukan, ko da ba a nuna zahirin fuskokinsu ba. Jami'an kiwon lafiya na cewa saboda kare
martaba ko in ce asirin waɗanda ke da wannan ciwon ne yasa in ba da son su ba za a bayyana sunayensu ko a rika zuwa ana ɗaukan hotunansu da kamera ba. To Malam Nasiru, menene yasa yanzu mai girma gwamnan jihar Bauchi ya kamu da ciwon nan, shi baya cikin wayanda za a iya kare martabar su a kifaɗar sunansa ko a nuna hotonsa? Sannan dan gidan mai girma tsohon shugaban kasa Atiku Abubakar shi ma ya kamu, mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya kamu da wannan ciwon, baya cikin irin mutanen da za a iya kare martabar su a faɗi sunansu, wanda yake ana faɗa ma kowa ya sani cewar sun kamu. Saboda haka ba lallai ne sai an zo an nuna ainihin fuskokin mutanen da suka kamu da ciwon nan ba, ko santa din aka nuna cewar wannan santa ce da take dauke da mutanen da suke da ciwo, kuma lalle likitoci su na kokarin su domin ganin cewa su fito rayukan mutanen nan. So ina ganin wannan shine yake zai kara nuna wa 'yan Najeriya waɗanda har yanzu wasu suke ganin ba su yarda da ciwon nan ba, zai kara tabbatar musu da cewar ba lalle ciwon nan su guji hanyar da za su kamu da shi, su koma gida su zauna domin kare lafiyarsu da 'yan uwansu da sauran al'umma da suka shafi wayanda suke zama tare da su. Musamman ma irin kaɗan boko wanda kake zaune a Abuja.